dan balki komanda ko kalla a makotan mu ƴan uwan mu mutanen Niger to abun fa ya kai intaha babu waɗanda suke ƙwaruwa suke cutuwa irin talakawan Niger kuma alhamdulillah wannan gwamnatin ta Niger in Allah ya so ya yarda kwananta ya kusa karewa na sojojin nan in ma su tafi da girma da arziki in ma su tafi da tsiya babu shakka a cikin biyu sai ɗaya ta faru saboda mutane ne suka zo don biyan bukatar kansu ba don biyan bukatar al'ummar Nijar ba yanzu ku kara kallo dan balki komanda ya tai kurkutu ya tai kurkutu a gokozu dan balki komanda Niger ba tabin Niger a zamna laya wallahi sai an yi kurkutu yo dan balki komanda ya tai kurkutu Allah ya yi mini da mami ku tashi mutum yi sallah kai na mance javu love javu tab javu mai dalili kai ma irin dan balki komanda na rance da Allah kai ma kurkutu za mu saka billahi lazi bacin kayawa baba cani ya kawata shi ma a buga takarda kan ma so ka cikin kurkutu la mami mu piti